A daure a danna mana subscribe sannan kuma a danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin videos idan muka yi uploading. A yi saurare lafiya. Sharhi da nazari na wannan waka mai taken gargaɗi ta mawallafi Malam Adamu Jingau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato wannan waka ta gargaɗi ta Malam Adamu Jingau mun fara yin gargaɗi ne dangane da yadda ya yi wa mazaje waɗanda suke da sana'a a wajen gida. Waɗanda fatauci yake kai su wasu garuruwa ko wasu wurare suke gudanar da harkar neman arzikinsu, ya musu gargaɗi sannan ya faɗi irin halayyarsu da kuma irin abubuwan da ya kamata su yi ankara da shi idan ya kasance sana'arsu ta nesa ce ko kuma aiki ko kuma makamantarsu. Saboda haka a ɓangare na biyu na wannan waƙa tashi ta gargaɗi, Malam Adamu Jingau sai ya juyo kan mata. Wato da ya sukuwa akan maza sai kuma ya zamiya madalla sai ya zamiya kuma akan mata. Wato Malam Adamu Jingau ya ɗauko wasu baituka ya gargaɗi mata waɗanda mazajensu suke neman abinci ko fatauci ko kasuwanci ko aiki a wasu wurare dangane da cin amana da yankan baya da kuma yankan ƙauna da suke musu. Saboda haka Malam Adamu Jingau ya nuna wa mazaje cewa illolin da suke yi dangane da cin amana don cewa suna aiki a wasu wurare ba mafita ba ce, sai dai ya ce wani lokacin idan suka ga mazajen sun yi haka su ma sai su ɗauka. Kasan an ce tsiyar ɗan maciji ta fi ɗan kura ko? To ai ɗan kura in ka haye bishiya shi kenan. Saboda haka kaga mata waɗanda yanzu mazajen suke aiki suna cin karensu ba babbaka, in dai mijinki ba a gari yake ba, in dai sana'arsa ta nesa ce kuma aka ce aiki ba a gari yake ba, to tamkar wacce ba mata da aure haka muke zama a zamanin yanzu. Haka muke zama, haka muke cin karenmu babu babbaka. Wani lokacin ma har sai ka ce da ka ce gara ma wacce take bata da miji, saboda duk wani felele da felele a wannan lokacin zaka ga mace ta ɗauka. Ma'ana nufinta tunda miji baya gari baya kusa, to wai ita shikenan kakata ta yanke saka. Malam Adamu Jingau yana son ya nuna mana kan cewa idan ya kasance mijin mace ba a kusa yake ba, yake sana'a ko aiki ko makamancin haka, to mutukar ta ɗauki ɗabi'a ta cin amana da dungu da yankan ƙauna, to ta sani tasa ta same ta. Ta sani ta same ta. Mana tasa ta same ta kwarai kuwa, liman da tallan jigida ba. Saboda haka lalle ta ɗaukar wa kanta dalaba gamo, ta ɗauko wa kanta masifar da babu wanda ya isa ya warware mata ita. Saboda haka abinda Malam Adamu Jingau yake son ya nuna wa mata shine kowa ka gani ya inuwa ta rana yake to. Duk wadda kika ganta a cikin kwanciyar hankali da nutsuwa ba tare da wata abu ba da yake damunta, to ta yi juriya, ta yi haƙuri da wasu abubuwa. Saboda haka Malam Adamu Jingau yana son ya nuna wa mata kan cewa su bar ganin ƙanƙantar allura malam ƙoƙi, ita ma ƙarfe ce. Su bar ganin ƙanƙantar cin amana da wulaƙanta gida da rashin yin abin da ya kamata a matsayin mazajensu ba sa nan, a matsayin abu ne ƙanƙani. Ba ƙaramin abu bane ba. Saboda haka suna yin abubuwa waɗanda yake ko in kula, kana ganewa ma cewa mazajensu ba sa nan, domin duk wasu al'amuransu zaka ga daban yake da ragowar mata waɗanda mazajensu yana nan suke nan. Kaga alamar shiga masallaci tuba takalmi, haka ne? Saboda haka ba za ka ga wata alama mata arziki a jikinsu ka ce lalle mazajensu suna nan ba. Duk abin da za su nuna maka da kanka za ka ce wannan ku anya mijinta a gari yake. Kaga dai Malam Adamu Jingau ya ce na farko idan ta fantsama ta tafi unguwa sai 13 dare za ka ga ta dawo. To ai baya nan. Ba mafaɗi. Mana. Saboda haka
Malam Adamu Jingau ya ce na farko za ka same ta idan ta fantsama ta tafi unguwa sai bakin dare. Idan duk macen da ta ɗauki mayafin da ta ce bari in tafi gida in ɗora sanwa sai ta ce ni mijina baya nan. Na ga wajen zama. Ta ga wajen zama. Duk inda ta je sai 11 dare 12 saura haka za ka ganta ta keto da yara dama da hagu, wani a baya wani a goye wani a gefe wani. Ana jan wasu sharaf. Ana tafi. To kaga wannan cin amana ne domin ta riga ta san idan yana nan ba zai kai ta kai wannan lokaci ba. Wani lokacin kuma za ka samu ka gani kan cewa Malam Adamu Jingau ya ce za ka ga akasari idan mazajensu suna nan za ka ga suna kaffa da 'yan uwansa. Uwar shi ba ta da lafiya za ta je duba ta, 'yar uwar shi ba ta da lafiya za ta je, wani jaje na gidansu ba makawa, amma da zarar an ce baya gari in ji Malam Adamu Jingau kenan kina ji za a ce uwar shi ta kwanta kwananta 9 tana zazzabi ko buris sai ta buris sai ta ce bata sani ba. To ki sani yi wa kai ne ko? Kuma rashin sani ne yasa kike mata wulakanci. Domin dai ai ko babu komai dai ta rufe miki katara. Ka san ko rashin sani shi yasa bako ya sha ruwan wanka ko dan da ya sani ba zai sha ba. Saboda haka Malam Adamu Jingau ya ce abu na biyu shine zaka same su ko halin ko in kula akan suke magabatan mazajen nan nasu. Inji Malam Adamu Jingau. Saboda haka ya ce Malam Adamu Jingau yana son ya nuna miki kan cewa wannan yawace da kike a matsayin mijinki baya nan ba muhalli bane, shi ma cin amana ne mai zaman kansa. Kuma ki sani yawon daraba na dan akuya bane, a wannan siyamtu na dare komai zai iya faruwa gare ki. Saboda haka Malam Adamu Jingau yana son ya nuna miki kan cewa ko da yaushe ki gane cewa tafiya tafi zama. Ko da ku an taka kaya. Ki kasance kina kwatanta wasu abubuwa wanda dama can idan yana nan ma haka kike, in ma baya nan to ya zama na haka kike. Duk lokacin da aka yi mata fada yan uwa suka nuna mata, yan uwansa suka nuna, sai su je gidan sau mai tambaya na bata nan, yan uwanta ma su je bata nan. Duk abin da ka sani sai a neme ta a rasa. Da safiya ta yi dama an ce Allahu akbar gari ya sha kamar ma'aikaciya, ba siye ba siyarwa ba caz ba aswai kawai saboda mijinta baya gari. Ta siyamtu ai ta siyamtu ita ce kurmi, ita ce tashaccen, ita duk inda za a yi rakiya a cikin unguwan nan zaka samu mata akasari waɗanda mazajensu ba a gari suke ba, su ne iyayen rakiya. To ku sani Malam Adamu Jingau ya ce rufe ni ba ta maganin ɗari, wallahi sai an rufa. In za ka kwana kana rufe ni maganin ba zai ma maganin sanyin nan ba, sai ka ja bargo ka ruba. Saboda haka duk abin da za ki yi ki sani fa wannan abu haki da kike ɗauka ba mai yaye miki shi sai kin daina. Saboda haka Malam Adamu Jingau yana son ya nuna mana kan cewa wani hali kuma da zaka samu mata suna cin amana na mazaje matafiya shine almubazzaranci. Yana can yana fama yana fici ko ya bar gida ya bar dangi, duk abin da ya aiko sai kaga tana ta tana bindiga da shi. Tana bindiga da shi, shi kuma sun da baya nan tausayinta yake ji wani cewa tun da baya nan ta ce kaza to ba minti 1 minti 2 yayi yawa ta dinga zuƙar shi kenan. Malam Adamu Jingau ya ce to ki sani wanda ya isa shi yake yanka doki. Ka san dai tsadar doki ko? To wanda ya isa shine yake yanka doki. Idan karanki bai kai tsoko ba, kada ki shiga wata takara don takamar mijinki ba a gari yake ba. Duk abin da ya aiko ki ce ya kare, duk kuɗin da ya aiko ki ce ya kare, saboda kin shiga wata takara da tsakanin matayen da kika san sun fiki. Saboda haka Malam Adamu Jingau ya ce wata illar da zaka samu na matayen da zaka ga mazajensu ba sa gari shine kazanta. Ita ma. Malam Adamu Jingau ya ce ai wata idan mijin yana wata 1 ne to wata 1 nan cir da ma ba za a gyara gidan nan ba, sai an ce gashi nan an busa haniniya zai zo gari sai a fara fucirtu, inji Malam Adamu Jingau. To ki sani ba a ɗaukar kareren farauta, ba yadda za a yi, babu yadda za a yi a ce rana ɗaya za a yi tsaftar da ta aka gagare ta wata guda. Malam Adamu Jingau ya ce ga kuma ƙiwa ta girki. Ka san idan mazaje ba sa nan, Malam Adamu Jingau ya ce banda kama ba abin da mata suke, daga ƙarshe sai 'ya'yansu su zama da su ake cuta da ƙwara.
kullum a ci mai da yaji, kullum ga kayan abincin ga komai ba za a yi ba saboda shi ai baya gida, mai gida baya nan. Kullum ta dama musu koko su sha, kuɗin sai ta shiga da shi, sai ta yi ankon biki da shi, sai ta yi biki da shi, sai ta yi ajo da shi, sai ta yi zubin da shi, aikin kenan. Duk matar da zaka ganta mijinta ba a gari yake ba, ɗaya ne wanda ba za ka same su da wannan mummunar ɗabi'a ba. ƴaƴansu suna cikin wani mawuyacin hali na kwalankwalantu, saboda me ba za a yi musu girki mai sunan girki su zauna su ci ba, saboda mai gida baya nan. Saboda haka Malam Adamu Jingau ya ce lalle ɗan kaciya idan bai ci kaza ba bai kamata ba koyi bara. Ubansu yana kawo wannan abu da ba a ma ba su sun yi dumu-dumu ba, to bai kamata a bar su kuma da yunwa ba. Sannan Malam Adamu Jingau ya ce wata babbar illar ta cin amana da mata suke yi da mazajen suke aiki a wani gari ko kodago a wani gari shine biki. Kullum sai ta je biki da suna da ajo da fati da dina, wanda ta san idan da a gari yake za ta, amma dai bai fi sau ɗaya ba. Shi ma na ɗan uwa na jika, yar uwarta ta jika ko kuma ɗan uwan shi na jika. Amma akasarin matan da mazajen su ba sa gari, duk dina duniya da su, duk bikin duniya da su, duk sunan duniya da su, duk wani taron duniya da su. Idan sau 10 za a yi biki a cikin mako guda, to sau 10 nan cirba fashi za su je shi. Si ta siyamtu, si ta siyamtu, si ta siyamtu, su ne nan su ne can. Kaga Malam Adamu Jingau ya ce in ta yi haka ta zama gatarin gwari kenan, ai haka ai sara. Duk bikin duniya da ba naki ba, da na ƴan uwanki, da na makociyarki, da na wacece, da kai ta kalace kullun sai ta fita. Malam Adamu Jingau ya ce lallai mata suna wannan cin amana na tafiya biki, waɗanda mazajensu ba aiki suke a kusa ba. Saboda haka Malam Adamu Jingau ya ce mutukar mata ta ce lallai za ta yi wannan cin amana ta siyamtun biki, to tana tare da na sani. Domin duk wata masifar da ta same ta, za ta ga masifu suna samun ta iri-iri, ta kasa gane me yake wakana. Wannan siyamtun ne na yawon biki. Daga ƙarshe suka ji tana yana iya da raina, ko wata laka a gaban sarki. Idan al'amura sun ci kurkuɗe mata, kowa gayyatar ta yake, to ai an riga an san mijinta ba a gari yake ba. Ku kai wa wance zama ta zo, ai mijinta ba a gari yake ba. Wata ma a ranar da ake bikin, a fagen faman bikin, za a buga mata waya, amma saboda ta san mijinta baya gari sai ta kulle kawai ta taho. Kaga ta zama godiyar liman kenan, ba gudu ba kaye. Saboti ma shi ballo jaka, kowa ma gayyata ta biki yake, saboda kawai wai mijinta ba a gari yake sana'a ba. Saboda haka Malam Adamu Jingau yana son ya nuna wa mata waɗanda suke da irin wannan ɗabi'a cewa halin mutum sabulun wankansa. Ki bar ganin baya nan, a hankali labari zai isar masa. Yau da gobe. Saboda haka a can Malam Adamu Jingau ya ja wa mazaje kunne irin wannan cin amana da siyamtu, kuma ke saboda ke wannan jan kunne, ke kuma ga abin da kika zo kika bira saboda mijinki baya gari. To kaga in haka ne Indo ba ta ce da ai komai ba, haka ne? Duk ɗaya ne. Saboda haka Malam Adamu Jingau yana son ya nuna wa al'umma kan cewa duk matar da take cin amana mijinta na wannan siyamtun biki na ba gaira ba dalili saboda mijinta baya gari, saboda sana'a shi ba anan take ba, to ki sani zaki kuka don haka. Kware kuwa shi ko kuka ba a sa masa rana, ba a san da zai zo ba, ba a san kuma ta yanayin da zai zo ba. Dama yana garin makaka aka cika, saboda haka tana samun dama shikenan sai ta ware. Kaga an mutu da haushin gyada kenan ko? Babarbare ya ga kabarin yaro ya ce an mutu da haushin gyada. Dama da haushin fita unguwa, ya taka mata burki wanda ya kamata a je, wanda bai kamata ba ya hana, shikenan sai ta kalle. Sannan wani babban abu da Malam Adamu Jingau ya jawa mata waɗanda mazajen suke sana'a a gari, yana nuna musu cewa babbar cin amana guda ɗaya ita ce waya. Wannan chatin da ake yi, da wannan Facebook da shafi na sada zumunta da sauran kafafe na yada zumunta da ake yi,
ke da mijinki baya gari wai sai ki ce ai baya gari, sai ta kai karfe 4 na asuba tana maganganu da mazajen da bata san su ba. Ta ka cibus da wannan su warware, ta ka cibus da wannan su sauka, ta ka cibus da wannan ta sauka daga kai, ta aikin kenan. Aikin kenan. To kaga idan wata ma tana yi irin wannan zantattuka a ciki, idan ya ce ba za ki ba, ce ai mijina baya gari, kin sanar da wanda kuke magana da shi baki san shi ba, baki san alaka ba, gaira babu dalili. Kaga san a sani kenan ko tusa ala sifika, ka san ka so a sani ko. Saboda haka kin ba shi dama kenan, shi yasa zaka ga abubuwa suna ta faruwa ga waɗanda mazajen da ba sa aiki a cikin gari. Ki hau kan waya ki ta faman magana ba gaira babu dalili. Kaga idan ta yi haka babu babban mai shiriri ta irin wannan ko jifan sauro da adda, kaga ai shiriri ta tabbata. Saboda haka kaga misali kenan, shi yana hana ki biye-bigen waya marar ma'ana da ƴan uwanki ma waɗanda bai kamata ba, da yawan surutu da soki burutsutsu a cikin waya. To yanzu gashi ma ga baki ɗaya ma sai ki kai karfe 5 kina magana da wanda bai ki san shi ba, muharramin ki babu gaira babu dalili. Kaga an ƙi kare dan tsugunno an sayo buri. An gudu ba tsira ba kenan. Saboda haka an ƙi waya an koma kuma chatin. Kaga duk ɗaya kenan. Saboda haka Malam Adamu Jingau ya ce gabbar illar ma ga abokai. In kai magana sai ta ce ai abokinsa ne. Ai abokinsa ne ya bugo yake tambayar yara da lafiyar mu. Duk bai bugo ba, ya bugo sai wannan cikin tsakiyar daren saboda cin amana. Kaga idan ta yi haka, kaga shi yayi masa daidai, abun nema ya samu ko. Matar falke ta haifi jaki, yi mai daidai. Ke kika kula shi, ke kika bada fuska, ke ce kika zauna kuna wannan soki burutsutsun magana cikin wannan talatainin da yayi. Kin ga idan kin yi haka, wannan kin tabbata mai danyen kai. Shi kwaɗanyen kai shine kauri da naman kare. Ka san kwaɗanyen kai ne ko? Saboda haka kin zama lalle maciya amana. Duk tsawon ranar bai zo ya duba yaran ba? Sai da wannan talatainin dare an yi bacci kai 3:30. Sannan zai ce wai ya zo duba yara. Saboda haka ki sani duk abokin mijin da ya tsiri wannan chatin din tare da ke a cikin tsakiyar dare, da sannan akuya ke shiga ramin kura har ta ci ta da yaki, in ji Malam Adamu Jingau. Saboda haka kin ga an yi ba a yi ba kenan ko an yi da mutum ya ji bai daɗi ba. Kuma ki sani kan cewa wannan aboki da kike wannan chatin da shi shine dai kuma zai sake komawa ya kwance miki zani a wajen mijinki. Kin ga idan kika gwari ma kika dauki wannan abokin mai bugo miki waya tsakar dare, ya zama dan Boris mai kashe inji. Haka ne? Saboda haka baki makara ba idan kinai. Kar ki ce na riga na saba da shi, a'a yanke daga rana irin ta yau. Man, to ai zuwa a makare ya fi zuwa a makara. Yanke daga rana irin ta yau. Gaya masa kiri da kiri, idan za ka kalli lafiyar su kalle ta da rana in baka yaran ku gaisa. Me zai miki? Saboda haka kar ki manta Malam Adamu Jingau yana son ya nusarshe da ke kan cewa wannan cin amana da kike gani maza mata na yi wa mazaje waɗanda suke tafiya can wani gari suna neman abinci da sana'a da aiki, ba wai rana tsaka ta same su ba, da haka suka soma, da wannan bige-bigen wayar suka soma. Wai mai babur ya ga mai mota ko ya ce da haka muka soma. Saboda haka kar ki rena kankantar wannan chatin din da kike da abokin mijinki da sauran wasu tarkace na banza da na wofi. Ki sani duk wani abokin mijinki da zai bi ki da talatainin dare ya ce wai za ku yi chatin ku zancen yara da gida da wane ne, ki sani cewa farin kunu ne da koren gaya. Ka san ku da matsala ko? Ga farin kunu ras amma da koren gaya, ka san akwai matsala. Ya rage. Saboda haka Malam Adamu Jingau yana son ya nuna mana kan cewa duk matar da ta ci amanan mijinta a lokacin da ya tafi wata sana'a ko aiki ko wani abu makamancin haka, to ta sani cewa ita ma sai ta samu akasin haka. Kaga shikenan an yi dace ko? An kai tallan nono sha nono. Haka ne? Kaga an yi dace. Ko da baya yin wani abu, to sai ki gani Allah ya sahala masa kuma ya haɗu da wata dan ƙareriya a can gun shikenan ta janye shi. Ki zaman ki anan kina so ki buro tsutsinki.
da chatting din. To kin ga kaga san makal. Saboda haka Malam Adamu Jingau yana son ya nuna mana kan cewa bayan wannan wani babban cin amana da yayi magana akan shi Malam Adamu Jingau shine bayan waccan chatting da ake da waye da wane ne shine wata cin amanar babba shine barna da kuɗi. Duk abin da mijinki ya baki sai ki je ki salwantar da shi. Ba tattale. Saboda kawai wai shi ya san cewa baya gari. Abin da ake yin shi a cikin naira 100 haka kawai sai ki je ki saka masa naira 1000 ki masa shi saboda takamarki yana aiko da shi. Ki ta bindiga ba mamaki ƴan uwan shi da iyayen shi suna gani bai aiko musu da wannan ba. To kin ga ƙaryar arziki ce shiga rumbun aya da igiya. Ke kin san igiya ba za ta iya daura aya ba. Ki shiga cikin ƴan duniya ku ta sheke aya. Ku ta sheke aya. Kullun cikin daukan wanka ku fice abunku. Kullun cikin dinki kuna gaban tela. Babu gaira babu dalili. Kullun ku ta bindiga da kuɗi idan kuka je wajen biki kika dinga liki. Gobe sai ki buga masa ki ce babu kwa ku da na ce fa ni. Kin daka ta waɗanda suna da abun. To da abun ne matar mai gishiri ta zuba a kunu da kika ga suna wannan bindigar suna da shi. Ba abun da ya miki zafi ko oho. To ki sani wanda duk ya ji daɗin fura shine yake kai da yi ƙara. A lokacin da ya gano wannan ina tabbatar miki bai ji daɗin harkar ke ba zai ma kai ƙara ba amma zai ɗauki mataki. Saboda haka Malam Adamu Jingau ce ga kuma wata babbar ɗabi'a ta mata waɗanda mazajensu ba nan suke ba ta renuwa. Ke kin san ƙarya kike abin da ya baki ya ishe ki amma renuwa ta ɓata yara ga baki ɗayansu da renuwa. Sannan ga wata illa ta hana shi sauraron ƴan uwa. Duk abin da ya biyo ta hannunki a matsayin ke kai wa gwaggwa wance da wance sai ki hana. Shi ma ya cin amana ne. A daure a danna mana subscribe sannan kuma a danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin videos idan muka yi uploading.